Alo? Ba na ji da zu de ka cira lokaci na ji da ni. Mu ne mu jin yaron ka ba. Dama mun zo mun kawo kara da mata yin dare yayi ni saka kai na yi sketch din. Kuma wallahi kaga yanzu muna wata goma cina mata una hanyo beto ka cici baba. Shine baba madela. To dama abu da na zo da shi ba wai mun zo mu yi kakara ne ba. Muna so mu doka kan shi ne tude una ya ci aiwa. To tude mun kan yaya bai ayu ne ya samu ce to bari mu zo mu doka kan ko. Ko da kan ni binu na ba ma ka bari shaka za mu manage da shi. Za mu bari nuna Allah ba zan mu taba shi ba. Allah na rasa da ubangiji da yayi. Shi ka zan mu cika 6,000 ne. Haba lokaci da mun siya wuna zan mu cika 7,000 yayi. Amma 10,000 yayi yawa. To amma dan buka iska bido ka ba yayi faci zan zo a kara cinza wani. To shi ce na gode. Na gode.